yana to me kamaje ina ke ni mara sana kam das sagaratu waka mabajuma das sagaratu ka waka ta yaddan su mai yaji eh das sabayya das a de shi da ni aje from nagar radio sholo aje yana to me odu guddo ga guya kan dage ne akan gumin ce ni odu sun guddo ga madiyam ko ko da gaufa da ni eh kana yana to me governor godana doyo ga diya di gumice na wangu ya sana do shi eh wan kara ana ga gammacu isani wani ji a no akatan sambeta ne shigan noto nana yake saba ne abani wati garte kura ne fi argate aka na min argate ne leni shimma dabra patan akana duba